'Yan uwa masu girma, Assalamu alaikum. Yau darasin namu sabo ne mai ɗauke da wasu abubuwa masu muhimmanci. Shi ne ƙirƙirarrun sababbin haruffa na Hausa. Masu suna kamar haka. Mun sa musu suna kamar haka. Su ne tubalin furucin Hausa. Mun san a Turanci akwai alphabet, a Larabci akwai huruful hija'iyya, a Hausa kuma tubalin furucin Hausa, wanda haruffa ne guda 28 muka yi amfani da su, wanda muka ciro a kayayyakinmu na gargajiya, da za mu iya gina kalma, daga kalma mu gina zance. Mun ciro su ne ɗaya bayan ɗaya. Misali, a harafi na A ko kuma A, number 1 kenan, mun ciro algaita. Algaita wata aba ce a gidan sarauta da ake amfani da ita. A gida na A kenan. Number 2 muka ciro barandami. Shi ne a gida na B. Barandami ma mun sani abu ne wanda yake da alaƙa da ƙauraye. Sannan number 3 mun ciro taɓarya. Muka ciro ɓa ɗin ta zama ita ce a matsayin ɓa a Hausa, wacce mun san taɓarya wata aba ce da ake yin amfani da ita a cikin gida na daka. Number 4 muka je muka ciro cikuman. Muka sa shi a gida na C. Wato cikuman wani abu ne da ake amfani da shi a ma'auna wajen duba abu a cikin buhu. Sannan number 5 a gida na D muka sa dima. Mun san ludan dima da ake amfani da su a gargajiya. Muka sa shi a gida na D. Number 6 muka sa I. Tunda ba mu da ita a harafi na Hausa, sai muka ɗauko manjagara saboda ya yi kama da ita, sai muka sa ta a gida na I. Sai number 7 sai muka ɗauko fatanya, muka sa ta a gida na F, duba da yanayin harafin. Muka sa fatanya. Sai number 8 muka ɗauko G, muka ɗauko garma, wacce ake amfani da ita wajen huɗa. Ga ta nan muka sa ta a gida na G. Sai number 9 ko number ta 9 muka ɗauko H, muka ɗauko horami. Horami shi ne wani abu da malaman allo suke amfani da shi wajen saka alƙalami na rubutu a allo. Sai number 10 a gida na I ko muka ɗauko igiya. Igiya mun san ta, abin da ake ɗaure abu. Muka sa igiya wasali. Sai number na 11 muka ɗauko ja, muka sa jaka a gida na J. Sai number ta 12 muka je muka ɗauko K, muka ɗauko kakaki. Shi ma kakaki wani abu ne da ake amfani da shi a gidan sarauta wajen busa. Sannan sai gida na 13 sai muka je muka ɗauko ƙaho. Ƙaho mun san ƙaho, kowa ya sani shi ne abu da ake na dabba. Sai number na 14 muka ɗauko L, muka ɗauko lauje. Mun san lauje wani abu ne da ake amfani da shi wajen yankan ciyawa. Sai number na 15 muka je muka ɗauko M, sai muka ɗauko matsefata. Matsefata wata aba ce da ake yi da ƙarfe, wacce ake iya cire ƙaya da ita, sai muka sa ta a matsayin harafi na M. Sai N, number ta 16 kenan, sai muka ɗauko naira, ainihin ƙwandala a da ta ƙarfe, muka sa ta a matsayin N, naira kenan.
sai namba ta 17 muka ɗauko O, sai muka ɗauko ƙoƙo. Ƙoƙo wani abu ne da ake amfani da shi wajen zuba fura ko wani abu na amfani. Sai namba ta 18 muka ɗauko a harafin Ra, sai muka je muka ɗauko Arautaki. Arautaki wani abu ne da maƙera suke amfani da shi su ɗauko abu a cikin wuta. Sai namba ta 19 muka ɗauko harafin Sa, sai muka je muka ɗauko Sarewa. Sarewa ita ma wata aba ce da ake yin busa da ita a gidan sarauta. Sai namba ta 20 kenan muka ɗauko Sha, sai muka je muka ɗauko Shantu. Shantu wani abu ne da ake amfani da shi a ƙasar Hausa da 'yan mata suke yin kiɗa da shi. Sai muka je muka ɗauko a namba ta 21 muka ɗauko harafin Ta, sai muka ɗauko Turmi. Turmi wani abu ne da ake amfani da shi a cikin gida wajen yin daka. Shi ne turmi, gashi nan muka sa harafi na 21. Sai 22 harafin Tsa, sai muka sa Tsani. Tsani wani abu ne da ake tattakawa a hau sama da shi, sai muka sa shi a matsayin harafi na 22. Sai 23 shi ne O ko Yu. Muka ɗauko Ulu ko wani abu da ake saƙawa da zare. Sai 24 shi ne harafin Wa, sai muka ɗauko Wata da Tauraro muka sa shi a matsayin Wa ko kuma W. Muka sa shi a matsayin harafin na Wa. Sai namba ta 25 sai muka ɗauko Y ko kuma Ya. Muka ɗauko Kibiya, ga ta nan ita ce harafi na 25. Sai na 26 sai muka ɗauko Ya, sai muka ɗauko harafi, muka ɗauko kalma ta 'yar baka, bakar danƙo kenan da ake harbin tsuntsu da shi. Sai na 27 sai muka ɗauko Za, muka ɗauko zarto da kafintoci suke amfani da shi wajen yanka katako. Shi ne harafi na 27. Sai namba ta 28 na ƙarshe kenan sai muka ɗauko Ɗa. Harafin Ɗa, ɗan bida wanda ake amfani da shi a maƙera da ake huda wani abu da shi, wani ƙarfe ne. Waɗannan su ne haruffa a taƙaice, ga misalan su nan kamar haka: sabon darasi, sabo, sabun, sabun. Ga shi nan mun yi amfani da harafin wajen gina kalma. Ga shi nan haruffan, shi ne na rubuta a ƙasa, haruffan HARUFFAN, haruffan. Sai Hausa, Hausa ga shi nan HAUSA, ga shi nan Hausa da wannan haruffa sababbi. Sannan ga shi nan wannan su ne haruffan da Ahmad da Ahmad ya ƙirƙira, ga su nan misalansu a ƙasa. Ya, ga ta nan Kibiya. Waɗannan su ne a taƙaice, waɗannan su ne haruffan. Muna neman shawarwarin al'umma kan wannan sababbin haruffa da muka kawo. Idan da kuskure a shirye muke don mu karɓa. Muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi.